A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi design logo irin wannan da wanda ya fi wannan ma a cikin wayar ku ba tare da kun yi amfani da kwamfuta ba. Abin da muke roƙon ku da shi shine ku yi sharing ɗin bidiyon nan, ku yi follow, ku yi liking domin yan uwa su amfana. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyon. Da farko za ku zo ku shiga cikin Pixel Lab ɗinku. Wannan application ɗin da kun shigo ciki za ku zo nan sama ga wajen da aka sa alamar plus, inda ga ƙasa an ce sharp, sai ku shiga sharp ɗin nan. Sai ku zo cikin nan wajen ga inda aka sa sharp kala kala, sai ku ɗauko cycle sharp, sai ku riƙe wannan wajen ku ja shi, zai buɗe muku daidai yadda kuke so. Sai ku zo ku ƙasa nan wajen ƙasa ga inda aka sa kalo, sai ku zo ku zaɓi kalar da kuke so. Ni na ɗauki baƙi, da na ɗauki baƙi sai in bar shi a haka. Zan iya zuwa nan wajen ƙasa ga hinan inda aka rubuta menene, inda aka sa alamar cycle ɗin nan, za ku zo ku duba ga gun da aka sa stroke, sai ku taɓa shi. In kun taɓa stroke ɗin nan za ku iya canja duk kalar stroke ɗin da kuke so a wajen nan. In kuma wanda kuka sa ya muku, sai ku zo ku ɗauko shi kamar haka. Kun gani na gashi nan nayi baƙin stroke ko? To zan koma baya, zan basa babu stroke saboda ina so in yi irin wancan logon ne. Sai mu bar wannan a wajen kamar haka. Za ku iya dawowa nan wajen gashi nan wannan wajen, sai ku taɓa shi kamar haka. Nan zai muku duplicating ne na abin da kuke da shi. In nayi duplicating kun ga ya maida min wannan guda biyu, sai in zo in tsuke wannan kamar haka, sai in zo in taɓa masa stroke ɗin nan a ƙasa, sai in yi haka. Kun ga na tsuke shi ga yana ya fito da stroke ɗinsa, sai in yi haka gashi nan a ciki ya fito. Kun ga yadda ya daidaita. Sai ku bar sa haka, sai ku zo ku nan ƙasa ga wajen da aka sa alamar text, sai ku zo ku taɓa, sai ku taɓa kan text ɗin nan, sai ku zo ku goge wannan wajen gabaki ɗaya. Kun gani, ku zo ku rubuta SG kamar haka da manyan baki. Idan kun rubuta SG ɗin nan, sai ku ɗauko shi ku kashi ga hinan a nan wajen a rubuce. Sai ku zo nan ƙasa akwai inda aka ce size ga hinan, sai ku taɓa, sai ku ja rubutun ya zo muku daidai yadda kuke so. Sai ku kamo rubutun ku kashi tsakiya. Kuna kawo rubutun nan tsakiya, abin da za ku yi sai ku taɓa wannan wajen na sama, sai ku yi haka. Zai nuna muku wannan wajen, sai ku zo ƙasa, sai ku taɓa wannan alamar, zai ba ku dama ku yi makin ɗinsu gabaki ɗaya. Idan kun yi makin ɗinsu haka, sai ku dawo ku taɓa wannan wajen ɗin, zai nuna muku haka. Ok, ban yi majin ɗinsa ba, da na yi makin ɗin. Idan kun zo kun yi makin ɗinsu gabaki ɗaya haka, kun yi makin ɗin kowanne gaba ɗaya, sai ku zo ku taɓa wannan wajen nan, majin ne, sai ku yi match ɗinsu gaba ɗaya, za su haɗe sun zama abu guda ɗaya. Sai ku zo ku taɓa nan, sai ku da baya. Kun ga yanzu sun zama abu ɗaya. To abin da za ku iya zama irin wancan logon, sai ku zo ku taɓa wannan wajen nan ƙasa, sai ku yi haka, ku janyo shi. In kun janyo, zai ba ku nan wajen ga inda aka ce erase color, sai ku taɓa shi. Kun ga yanzu ga hinan logon ya fito kamar haka. Yanda ake yin irin wannan logon kenan. Za ku zo ku kuma baya, in kun ga dama za ku iya zuwa ku caccanja mai kala, ko ku yi masa duk yadda kuke so. Bayan kun riga kun haɗe shi kamar haka, za ku iya zuwa ga wajen nan da aka sa kalo, sai ku taɓa shi. Kun ga ya zama ja. Za ku iya zuwa duk kalar da kuke so ku maida shi, sai wanda kuke so ku maida kawai ga hinan. Kun gani logon ku ya riga ya fita. To idan wannan bidiyon ya muku daɗi, ku rubuta mana yes a comment section. Masu tambaya su rubuta tambayoyinsu. Da Allah ku taimaka mana da sharing saboda yan uwa su amfana. Wannan yanzu muka fara, za mu ci gaba da kawo shi poster da sauransu. Na gode.